الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل ما نوى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحدود wannan littafi ne da ke bayani hukuncen hajjoji wanda shi ne zartar da hukunce wanda aka ƙetare iyaka wani ji madaukakin sarki ya ce kada a yi kaza, kada a sha giya, kada a yi zina, kada a yi sata, a yi sallah. Waɗannan hududar layi suka hududar layi falata da ruwa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa hadda hududar an ce kada ka yi abu kaza, idan kai wannan abu to akwai hukuncin da za a tsayar maka da shi, to shi ne aka ambace shi da haji kuma shi ake cewa hukunci. Idan mutum ya sha giya ga hukuncin da za a yi masa. wa ma yuzaru min al-hududi Da kuma abin da ake tsoratarwa da haddodi shi dama hikimar yin haƙƙi kenan. Idan wani ya yi aka tsayar masa da hukunci, wani idan ya gani ya tsorata ba zai yi ba. Amma idan ana ketare iyaka abinda Allah ya ce kada a yi akari, to shi kenan kowa sai ya samu damar da zai. Amma in ya ga tsaye da hajji wannan zai zama tsoratarwa a wanda yake sai. babun la yushrabu al-khamru. Wannan bani kenan da yake haramcin kada a sha giya. qala ibn abbas Abdullahi bin Abbas ya ce yuzaru minhu nurul iman fi zina. ana zane hasken imani ga duk mutumin da ya aikata zina. Ita dabata kenan, inda mutum ya yi wannan aikin da ba shaɗin to mummunan dabata shi ne a zane mutum hasken imani ba Allah ya kira shi. حدثني يحيى بن بكير حدثنا الليث عن بكير عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Hakika wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن mazinaci a lokacin da yake zina baya yin wannan zina alhali ina mumini sai an zari imaninsa. ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن Mashayin giya ko kuma mashayin abubuwa masu sa maye baya shan waɗannan abubuwa lokacin da yake sha alhali ina mumini sai an zari masa imani. ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن Barawo bayan sata a lokacin da yake yin sata alhali ina yin mumini. ولا ينتهب نهبة يرفع الناس إليه فيها أبصارهم وهو مؤمن mai wawace dukiyar mutane baya wawace dukiyar alhali ina mumini. A yayin da ke wawace dukiyar nan mutane suna kallonsa, wato shi ne kyarmar riba dukiyar al'umma. Ga shi dai mutum a ofis yake ba wanda ya san lokacin da zai rikici sai Allah, amma sai Ubangiji ya kimsa wannan mummunan aika-aika da yi a cikin zukatan bayansa cewa wani ina yin sama da bani ina babu shi dukiyar mutane. Amma za ka ce da ke kaji ko gani ba za ka ce a'a ba, amma za ka gamsu da cewa ina ɗiban dukiyar mutane. To a lokacin da yake wannan baya yi alhali ina mun sai an ɗauke imanin sannan zai aikata wannan aiki. وعن ابن شهاب عن سيد بن المسيب وابي سلمة عن ابي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله الا النهبة. باب ما جاء في ضرب شارب الخمر. Babu bayanan abin da zo a cikin hukuncin dukan mashayin giya ko kuma wanda ya sha abubuwa masu sa maye. حدثنا حفص بن عمر حدثنا هشام عن قتادة عن انس أن النبي صلى الله عليه وسلم Hakika Allah sallallahu
tankar dabino da kuma takalma. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsaye da wani hukunci daga maimai akan mashayin giya daidai yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai imani da cewa ai masa duka. To idan aka sassama shi haka gwagwadon da jikinsa ya ga masa ce to shi ke laifi. Amma sai na Abubakar da lokacin halifansa ne sai ya kiyasin cewa wannan dukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sawa a yi wa mashayin giya idan aka yi masa bulala 40 to zai yi wannan adadi saboda haka sai sai da cewa idan mutum mashayin giya ya masa bulala 40. babu man amara bi darbil hajj fil baiti, babu bayanin halaccin wanda ya kunci da sai da taki a gida wanda yana cewa zama da cewa ba sai lallai a kotu ba amma a yanzu mutum alƙali ba zai sai da hukunci a gida ba sai wurin da aka kafa da cewa nan ita ce wurin da aka keɓe aka tanade shi don sai da hukunci. Amma kuma in dai lokacin aiki ne kuma ya zama a inda ya gidan kuma ya haɗu idan ya kira wannan wajen cewa kotu ce kuma tana cikin hurumarsa mutum ya sai da wannan haƙƙi. نعم. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الوهاب عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث قال جاء بالنعيمان أو بابن النعيمان شاربا أنزل الأجوال يا شاكيا فأمر النبي صلى الله عليه وسلم من كان بالبيت أن يضربوه. سي منزل الله صلى الله عليه وسلم يقوم وتحدث في النجدة سيما سبوكا وإذا إذا شبابا صلى الله عليه وسلم إجا زوني أي وجه كنتي. قال فضربوه. يجي سيسكي مسبوكا. وكنت أنا في من ضربه بالنعال. نيما لا تكشف وإن سكي مسبوكا لك كلمة. باب الضرب بالجريد والنعال. باب بيان hukuncin tsaye da haddin mashahiyya a doke shi da takandamino da kuma takalma. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا وهيب بن خالد عن أيوب عن عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث أن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بنعيمان أو بن نعيمان. حقيقة النبي صلى الله عليه وسلم أنزل وسلم نعيمان وهما ابن نعيمان وسكن شيء ويا ولي سنة الناس. وهو سكران. أنا علمي إن اجتماعي فشق عليه وأمر من في البيت أن يضربوه. سيوانا يسمع كلمة الله صلى الله عليه وسلم يسمع بجدال هكذا سيقوم الشيء أن يشتم النجدة سيما سبوكا. فضربوه بالجريد والنعال. سيسكي مسبوكا لتنكر دليل ونقمنا كلمة. وكنت في من ضربه. يجي ما أنت تشتم وأن تسكت الجيش. حدثنا مسلم حدثنا هشام حدثنا قتادة عن أنس قال جلد النبي صلى الله عليه وسلم بالخمر بالجريد والنعال. ماذا الله صلى الله عليه وسلم يا ابن المشاهدية معناه يقوم شيء الجيش تتكلمين متى كلمة. وجلد أبو بكر 40. أما سيدنا أبو بكر يا سيما سكهات كلالا. حدثنا قتيبة حدثنا أبو ضمرة أنس عن يزيد بن أبي الهادي عن يزيد بن الهادي عن محمد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قد شرب. قال اضربوه. قال أبو هريرة رضي الله عنه ومن الضارب بيده والضارب بنعله والضارب بثوبه. فلما انصرف قال بعض القوم أرضاك الله. قال لا تقولوا هكذا.
ولا تعينوا عليه الشيطان. kada ku taimaki shaitan a kansa, dama sabarin shaitan ne ya sa ya sha giya. Idan kuma kun sa masa la'anta kuma kun daɗa miƙa shaitan ne ke sai da abin da za ku masa ku taimaka masa da addu'a Allah ya yi masa Allah ya shirye shi. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب حدثنا خالد بن الحارث حدثنا سفيان حدثنا ابو حسين سمعت عمير بن سعيد النخعي قال سمعت علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال ما كنت لأقيم حدا على احد فيموت. فأجد في نفسي إلا صاحب الخمر فإنه لو مات وديته. idan aka sayar masa da haƙƙi kuma a saboda haka da na sayar masa ya zama ya mutu da ce to sai na biya kiyarsa. وذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسنه. wato wannan ɓangarwa ce da muhimmanci ga masu shari'a. Yawanci aka zo musu da miliki an sayar masa da haƙƙi na bulala. Idan ana yi masa bulala da kuma ana masa ce masa bulala sai a ce wacce ya so sama ban da ita. Ni ban san yadda aka samu wannan a ce idan aka doke shi ban da in ya so sa ban da ita. Kuma haddin nan ba da ake faɗa an yi a baya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya takkadari idan ka tafi mutum da shi ma ba zai sama kana wuce shi. Haka gefen jima'i wanda ma zai ji ɗan zafi shi ne takalmi da hannu. Amma a ce idan aka ɗauki mutum idan ya so sarbar da ita to abinda wannan hukunci ke faɗa idan wani alƙali ya tsaye wata mutum haƙƙi na rula a sanadin wannan ya mutu to hukuma ba sai ta biya shi dan ya zo ya ke da iyaka abin da aka ce yi ba shi yi ba. Kuma tashi sai na Allah ya gare shi yadda ake tsaye da hukunci ba ƙato ne yake zage har ba sai yake shigo da rula kamar yadda za ka jin sautin ta cikin rediyo ana kyau ana ta duka ba haka ake shi komai sai an karanta ilimin yadda ake yin sa. Shi yadda ake yin kula da hajji wato ba a yarda mai kula da ya zama ya ɗaga hamatarsa sai hamatarsa tana makale kuma gwiwa hannunsa da tafin hannunsa su ne za su dinga motsi na can a hankali har ya kai masa wanda shi kansa a kula da kafin ya kai tamanin ma ya gaji a wannan sigar saboda abin da ake so ya zama an kunyatar da shi ba so ake a raɗa an ta kai shi ba wanda ta kai talata kai ga ko ya rasa lafiyarsa ko ya rasa ransa. حدثنا مكي بن ابراهيم عن الجعيني عن يزيد بن خصيفة عن السائب بن يزيد قال كنا نؤتى بالشاهد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومسجد من أزواج وأن يشهد أعظم من الله صلى الله عليه وسلم. وإمرة أبي بكر. كما زمن أبي بكر سيدنا أبو بكر. وصدرا من خلافة عمر. وما فرق أبي بكر سيدنا عمر. ونقوم إليه بأيدينا وجعالنا. سيوتاج إسماعيل مدن بوكا سدحنا يامو كما كاكلم. وأرديتنا. كما ما يفهم. حتى كان آخر إمرة عمر. اللهم جل وعلا شيخ شاهد بكر سيدنا عمر. وجلد 40. شيء يسلم مسا دكولا 40. حتى إذا أتوا وفسقوا. أي أن وسط دور كي سكتين شاء. to sai ya zama jalada 80 sai ya tsaya kara sai ya yanka ya bai da shi bulala 80 ta hanyar ji ta hanyar da ce idan mashahidiya ya shahidiya zai ci
haka kuma idan ka faɗa mutane maganganun da zai zama kasafi to zai ce to a sayar masa da hakkin kasafi kawai saboda haka ya zama ake sayar masa da bulala ta babu ma yukrahu min la'ni sharibil khamri babu abin da ake da dama na katsi da mashayin giya ko kuma mai cin abubuwa masu samari wa ana anna da lokacin da aka ambaci giya to duk wani abu da samari ya shiga ciki wa annahu laysa bi kharijin min al-millati kuma duk mashayin giya ba fita ne daga cikin addini ba haka ma duk sako kowane irin sako mutum yake ba wai wannan sakon ya kai shi da kafirci ba abin da zai fitar da mutum daga cikin musulunci shine shirka amma duk sakon da mutum zai yi yana nan amsa masa sai dai zama mai sako حدثنا يحيى بن بكير حدثني الليث حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن ابي هلال عن زيد بن اسلم عن ابيه عن عمر بن الخطاب ان رجلا كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم hakika wani mutum ya kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam كان اسمه عبد الله sunansa Abdullahi shi ibn Ayman وكان يلقب حمارا an kasance ana masa lakabi da jaki shi ne sa kansa wannan suna saboda wato ya ladautar da kansa ya sha giya an kawo shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa doka ya sake koma ya sake shi an sake an masa doka da cikin shi ne wannan ne doka da yake a kawo shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mai da kansa shi jaki amma jakin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imanin nabi sallallahu alaihi wasallam وكان يدرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ya kasance ina sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nishadi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gaishe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ta murmushi ganin sa kawai sai gasa ina ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nishadi وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد جلده في الشراب manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana masa bulala ko kuma ina dukansa akan hukuncin ya sha giya فأتي به يوما sai aka kawo mishi wata rana فأمر به فجلد sai ya ce a jaɗa masa bulala aka yi masa bulala وقال رجل من القوم sai wani mutum da cikin waɗannan mutane ya ce اللهم لعنه ya ce bai Allah ya tsini masa ما أكثر ما يؤتى به mamakin abin da yawan ta yawan a kawo shi bai dina ba kullum ana kawo shi kullum ana kawo shi kuma bai dina shi da kyau فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تلعنوه sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku tsine masa والله ما علمت أنه يحب الله ورسوله manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum sani na iya sani na ina son Allah ina son ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wato daga cikin abubuwan da yake sa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sha yakan kawo jirgin sama sai shi gashi ya kawo shugaba sallallahu alaihi wasallam kyauta ya kawo tangu na man shanu ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta to sai ka sai a shiga da shi gida sai ya amfani da shi to da shi bara masa ce idan mai zuma ya yi talla ya kasa siyarwa sai izo wajensa sai ce ga zuma ko za ka siya haka shi ma mai man shanu ga man shanu ko za ka siya sai ce yi amma ba shi a ba ni ba shi idan aka ba shi sai ya ji sai ya sallama da shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ce gashi hadiya ce a kawo sai shugaba sallallahu alaihi wasallam ta godiya sai can idan mai zuma ya zo ko da man shanu ya zo karɓar kudinsa sai ce to kawo ce sai ita wasu isala da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karɓo sai ce zaman nan da ya kawo ba shi
shugaba su da su da ta rubuce idan akwai wanda za a kira shi sai a biya shi idan kuma ba su da wani cikin sahabansa to ku je mu biya shi kuma ko in ya dawo hakan ne haka za a ta karɓa ne kuma wannan shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa yana nuna cewa duk sabon mai sabo inda yana kamar Allah yana kamar ma'aikin Allah to ba zai taɓa kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ba zai taɓa kaunar Allah da yake yi ba. A cikin fatawar bayan a daidai wannan gurin sai yake cewa duk wani zunubi idan ya aikata shi yana aikatawa in dai yana kaunar Allah yana kaunar ma'aikin Allah to baya rage masa kaunar Allah baya rage masa kaunar ma'aikin Allah. Amma idan ba kaunar Allah ba kaunar ma'aikin Allah mutum ina saban Allah to zai zama wato wata ran ya rasa imaninsa. Amma in dai akwai kaunar Allah akwai kaunar ma'aikin Allah to wannan ba zai rage imaninsa. Kuma ana sa ran wata ran Allah ya yarda zai dina albarkacin kaunar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Maulana Ibn Jishar da ya shi ke cewa تمسك بأزيار النبي محمد وما خاب بالنبي تمسك كي يرقد الفرم مثل الله صلى الله عليه وسلم هو الذي يرقد الفرم مثل الله صلى الله عليه وسلم وزي تعلم الدنيا لله kuma ina cewa ba ana ya wuta mutum ta shakiya a waya washe ƙari wadda su ko ba duk waɗannan abubuwa kowa ina tare da su duk wani mutum da aka sani ina tare da hawa ina tare da namsu ina tare da shekaru amma in dai da ƙaunar manzon Allah su da ɗansa a zuciya to ba za su cuce shi kuma in na karanta wannan wurin akwai wani mutum na ganin malami idan na faɗi kayansa muna yara ina shan giya idan dare ya yi haka ta wajen 11 zuwa 12 na muna nan an san gari ya yi tsit idan ya ji ya sha giyarsa ta yi masa karo idan yana tangaɗi yana tafe giya ta yi masa karo to shi kuma abin da yake yi sai idan ga janyo sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cikin dalilin da ya ce su zai ta korowa har idan ya zo wajen mujibu mujabu ma'ana ba zai ta maimaita mujibu mujabu rasulullahi mujabu rasulullahi haka zai ta yi duk sanar da wanda sai wannan mutum ya faru in dai wani mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ne to ba zai cuci imani ba. حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر حدثنا انس بن اياب حدثنا ابن العادي عن محمد بن ابراهيم عن ابي سلمه عن ابي هريره قال اتي النبي صلى الله عليه وسلم بسكرانه فامر بضربه ومنا من يضربه بيده ومنا من يضربه بنعله ومنا من يضربه بثوبه فلما انصرفا قال رجل ما له اخذا
yake ambatan kansa da jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Maulana Abdul shi ke cewa ƙurar takalmansa ta fi irin su shewa Abdulkadir shi Abdulkadir duk a wajen Allah ba za ka bar da ƙurar takalmansa da irin su shewa Abdulkadir shi Abdulkadir duk ba ce ƙurar takalman tarin gare shi saboda sanin kima da daraja da martaba sabon wannan Allah dan kada wani shi ana ambata ya yi kaza ya kaza kuma ya ɗauki wata hanya ta ko kaskanta shi ko lalata shi wannan gashi ya sami certificate a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbullah wa rasuluhu ina san Allah yana san ma duk cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu da yawa babu da bai Allah ya fara lafiya na babu sariki na yasriqu babu bayanin hukuncin marawa lokacin da yake sata حدثني عمرو بن علي حدثنا عبد الله بن داوود حدثنا فضيل بن غزوان عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن باب لعن السارق إذا لم يسمى babu bayanin halittin a iya tsiri wa ƙarawa amma da sharaɗi idan ba a san shi ba kuma ba a fi sunansa ba. حدثنا عمر بن عبس بن غياث حدثني أبي حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله السارق يسرق البيضة Allah ya tsiri ya ɓarawo wanda yake sata kwakwani فتقطع يده ya zama an yanke hannunsa ويسرق الحبل kuma ya zama ya saci igiya وتقطع يده ya zama an yanke hannunsa shi ma da shayi shi ne annan sa'ar ba ka ce ba ba sunansa ba ba san kuma kowa ne قال الأعمش كانوا يرون أنه بيض الحديد su malama hadisi suka ganin ba kai ne kan kaza ko na zabo ba a na balbali والحبل كانوا يرون أنه منها ما يسوى دراهم su kuma igiyoyi malamai suna ganin cewa akwai waɗanda idan aka sace wannan igiya kudinta ya kai da hamai yadda zai kai yanke hannu باب الوجود كفارة babu bayanin sai da hukunci akan wanda yake da haƙi wato ya yi abin da yake za a masa daɗi to wannan kankana zunubi ce a gare shi حدثنا محمد بن يوسف حدثنا ابن عيينة عن الثوري عن أبي إدريس الخولاني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم في مجلس na kasance wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mazauni فقال بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا sai ce ku yi baya a gani akan ba za ku shirkar da wani abin tarayya da Allah ba ولا تسرقوا ba kuma za ku yi sata ba ولا تزنوا ba kuma za ku yi zina ba وقرأ هذه الآية كلها kuma ya karanta wannan aya baki ɗayanta ya ayyana ni za ta mu'minati bi ba'i naka ai zuwa ƙarshen ta ومن وفى منكم فأجره على الله duk wanda ya cika wannan alƙawari daga cikin ku wadatarsa ya tabbata ga Allah ومن أصاب من ذلك شيئا wanda kuma ya aikata wani abu daga cikin abubuwan da aka haramta shi aka hana shi وعوقب به kuma ya zama an hukunta shi a duniya فهو كفارته wannan kankara zunubinsa ce ومن أصاب من ذلك شيئا wanda kuma ya aikata wani abu daga abubuwan da aka hana shi فستره الله عليه kuma ya zama Allah ya rufa masa asiri a kansa إن شاء غفر له idan Allah ya ga dama ya gafarta masa sai ya gafarta masa وإن شاء عذبه idan kuma ya ga dama ya masa azaba sai masa azaba zai masa azaba amma Allah yana karɓar duk wanda ya tuba باب ظهر المؤمن همم wannan babin kenan da yake bayani doron bayan wani hurumi ne إلا في حق أو حق
samu. قال فإن الله تبارك وتعالى قد حرم دماءكم وأموالكم. Hakika Allah madaukakin sarki ya haramta jinananku da dukiyoyinku وأعراضكم da mutuncinku. إلا بحقها Ya haramta a gare ku sai da hakkinta na shari'a. كحرمة يومكم هذا Amma kamar wannan rana taku, في بلدكم a هذا cikin wannan garin naku, في شهركم a هذا. cikin wannan watan naku. ألا هل بلغت To jama'a ku tara hankalinku, na iya muku da wannan sako. ثلاثا Sai ya mana tambaya hasu. كل ذلك يجيبونه على نعم. Duk wannan suna amsa suna cewa ya sanin mu lallai ka iya da aiki sako, ka iya da aikin Allah. قال ويحكم أو ويلكم لا ترجمن بعدي كفارا. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai can ko kuma ce cire da ku kada ku kuskura ku koma kafirai a baya. يضرب بعضكم رقاب بعض. Da shashen ku zai dinga saran wuyan shashi kuna faɗa kuna da gaba a cikin junan ku. باب إقامة الحدود Babu bayanin tsaida wato zartar da hukunci. والانتقام لحرمات الله. Da kuma hukunta mutum da ya ke kafar ma Allah. حدثنا يحيى بن بكير حدثنا الليث عن بكير عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت Aisha Allah ya gare ta ce ما خير النبي صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsakanin abubuwa guda biyu ba ce ya zaɓi mafi saukin su. ما لم يكن إثم Mun dai wannan abun ba saban Allah ba ne. وإذا كان الإثم Amma idan ya kasance saban Allah ne, كان أبعدهما منه. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa nisan da gare shi. والله ما انتقم لنفسه في شيء يؤتى إليه قط. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ramuwa akan wani abu da aka yi masa ya bata masa rai ba da ɗai. حتى تنتهك حرمات الله Sai dai an keta farfama Allah. وينتقم لله. Sai zama ya tsaye da hukunci, ya tsaye da haƙƙi don kiyaye haƙƙi da alfarmar Allah. باب إقامة الحدود على الشريف والوضيع. Wannan babi kenan da yake bayanin ana zartar da hukunci akan babban mutum ko ƙaramin mutum. حدثنا أبو الوليد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن أسامة كلم النبي صلى الله عليه وسلم في امرأة. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam Usama bin Zaid yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana a cikin wato arewa wata mace alfarma. فقال إنما هلك من كان قبلكم أنهم كانوا يقيمون الحد على الوضيع. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika yana daga cikin abin da ya halartar da al'ummatan da suka kance a gabaninku cewa sun kasance wato suna tsaye da haƙƙi akan mutumin da yake makaskanci. ويتركون الشريفة. Amma idan babban mutum ya idan su ya zama ya aikata laifi shi sa ya ne shi ba za a sai masa da haƙƙi ba. والذي نفسي بيده. Na tsaye da ranar sai da Allah wanda aina ta ikonsa. Ce da wannan sunan ce za ta aikata wannan abu da ke faɗa da na yanke hannunta. Sau da ita wancan ɗin wacce ta aikata wancan sata ana cewa da ita mazuniya. Ita kuma tana da sunan ita wacce rubai. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama sunanta ba waccan mai sunanta ba ko da ita ne wannan sunan ce ta aikata wannan abu da na tsaye mata da kai باب كراهية الشفاعة في الحج إذا رجع إلى السلطان. babban bayanin karanci wato ana ganin muni a nemi albarma a cikin tsaye da haƙƙi amma idan magana ta je kotu ta kai gaban alƙali da abin da za a yi na sasantawa da daidaitawa a iya da gida ko gaban mai unguwa ko gaban haƙi ko gaban 'yan sanda amma idan magana ta je kotu
kuma sai abin da kayi abin da Allah ya ce wannan shi za a amma yanzu doka ma ba ta yi ga su ma 'yan sanda za su yi amma ba kan hukunci abin da yake da haƙƙi akwai iyakacin abin da za su yi yin sulhu su sasanta akwai kuma abin da yake ya fi karfansu in ya fi karfansu ma ya ji kamar alƙali to ya zama ba da dama ke حدثنا سعيد بن سليمان حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن قريشا أهمتهم المرأة المخزومية. حقيقة قريشا لهم المرأة المخزومية يا بكر جاوز زي أنشي lokacin da aka je buɗe maka to shi ita wannan mace ta yi sata ta sace waɗansu gwalagwalai da kuma yar babban gida ce to aka ce da aka kawo ga wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama hukuncin a yanke hannunta to kuma magana ta riga ta je gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam na التي سرقت وجدت ساعتها فقالوا من يكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم سكتي وعليه سيدنا الله صلى الله عليه وسلم وكان أن الفرما ومن يجترئ عليه إلا أسامة ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو الذي موسى ويوان مكانا سي أسامة بن زيد ونشيء أول ما الله صلى الله عليه وسلم فكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما الله صلى الله عليه وسلم مكانا وقال أتشفع في عبد من حدود الله شو أسامة يزو ولبرما كتيما أشكين هذه أشكين حدود الله ثم قام فخطب سنما الله صلى الله عليه وسلم يليه وخطبا وقال يا أيها الناس يا قولنا متاني إنما ضل من قبلكم أنهم كانوا إذا سرق الشريف تركوه وإذا سرق الضعيف فيهم أقاموا عليه الحج ويم الله باب قول الله تعالى والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما وفي كم يقطعوا وقضى علي من الكف سيدنا علي يا هنو وقال قتادة في امرأة سرقت وقطع شمالها ليس إلا ذلك kuma sai da Allah ya gare shi tafin hannu yake yankewa amma kuma da suka ce gwiwa hannu waɗansu kuma suka ce kafaɗa amma shi a gwiwa wato wuya hannun ma idan ina yankewa a da to daga baya sai ce ina jin kunya Allah zama ya yanke wa mutum hannu ya kasa samun sana'a da zai ci abinci saboda haka sai dai isa a yanke masa karamin yatsansa da mabiyinsa da yatsan na tsakiya sai ya ban masa yatsan tahiya da babban ɗan yatsa ya ce zai samu abin da zai yi tasbihi kuma zai samu abin da zai sana'a ya ci abinci وقال قتادة في امرأة سرقت وقطع شمالها ليس إلا ذلك malaka da ita ya faɗi hukunci a cikin wata mace wacce aka yanke hannunta na hagu da ce babu wani da za a yi mata sai wani su a nasu ma suna ganin idan aka yi wa mutum haddin na yanke masa hannun idan ya sake ba za a sake masa yanke masa wani abu sai dai kawai ta da shi wani can hukunci na farko ya ishe shi sai dai kuma za a yi masa wani mizani na duka ba a yi masa amma ba za a sake yanke masa wata gaba. حدثنا عبد الله بن مسلمة حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عمرة عن عائشة قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم يا بنات تقطع اليد في ربع دينار وسائدا أنا ينجب
حدثنا إسماعيل بن أبي أويس عن ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير وعمرة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: النبي صلى الله عليه وسلم لو يد السارق في ربع دينار. حدثنا عمران بن ميسرة حدثنا عبد الوارث حدثنا الحسين عن يحيى عن محمد بن عبد الرحمن الأنصاري عن عمرة بنت عبد الرحمن حدثته أن عائشة رضي الله عنها حدثتهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: النبي صلى الله عليه وسلم يقضى في ربع دينار. حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا عبدة عن هشام عن ابيه قال: اخبرتني عائشه ان يد السارق لم تقطع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. الا في ثمن بجن. حجبة او ترس. حدثنا عثمان حدثنا عمير بن عبد الرحمن حدثنا هشام عن ابيه عن عائشه مثله. حدثنا محمد بن مقاتل اخبرنا عبد الله اخبرنا هشام بن عروه عن ابيه عن عائشه قالت: لم تكن تقطع يد السارق في ادنى من حجبة. أو ترس. كل واحد منهما ذو ثمن. رواه وكيع وابن إدريس عن هشام عن أبيه مرسلا. حدثني يوسف بن موسى حدثنا أبو أسامة قال: هشام بن عروة أخبرنا عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم تقطع يد سارق على عهد النبي صلى الله عليه وسلم في أدنى من ثمن بجن. ترس أو حجفة. وكان كل واحد منهما ذا ثمن. حدثنا إسماعيل حدثني مالك بن أنس عن نافع مولى عبد الله بن عمر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قطع في بجن. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannun farawo a cikin abin da ke masu da kai kudin garkuwa. Kamar ثلاثة دراهم. Da kudin su ya kai dirhami 3. تابعه محمد بن إسحاق وقال الليث حدثني نافع قيمته. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع عن ابن عمر قال: قطع النبي صلى الله عليه وسلم في بجن قيمته 3 دراهم. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannun farawo a cikin abin da kimar su ya kai dirhami 3. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال: حدثني نافع عن عبد الله قال: قطع النبي صلى الله عليه وسلم في بجن ثمنه 3 دراهم. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke hannun farawo wacce kima ta kai dirhami 3 ita wato garkuwa. حدثني ابراهيم بن المنذر حدثنا ابو بكر حدثنا موسى بن عقبة عن نافع ان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قطع النبي صلى الله عليه وسلم يد سارق. النبي صلى الله عليه وسلم ينكح من براو في بجن ثمنه 3 دراهم. akan ya saci wata garkuwa wacce kudin ta ya kai dirhami 3. تابعه محمد بن إسحاق وقال الليث حدثني نافع قيمته. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا عبد الواحد حدثنا الأعمش قال: سمعت أبا صالح قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه أبا هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
fidiya ya zama an yanke hannun sakanta. babu taubatis sariqi babu bayanin karɓar tuban ɓarawo. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قطع يد امرأة. حقيقة مطلق الله صلى الله عليه وسلم ينكر وتمشي. قالت عائشة نانا عائشة تشي وكانت تأتي بعد ذلك تكسنشي بعد wannan lokaci an yanke hannun nata. فأرفع حاجتها إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Zata zo ta kawo ɗan koke-kokenta, ni kuma sai in je in baƙi irin koke-koken nata a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. وتابت وحسنت توبتها. Ta ce ta tuba kuma ta kyautata tubanta. Ta ce ita wacce mazuniya ɗin wacce muka faɗe ta a baya. Bayan wani lokaci ya zama an koma Madina ke ita ma ta koma tare da su. Duk lokacin da wata bukata ta kama ta yan koke-koke na bukatar rayuwa haka ce ta gaya na Aisha kuma ta gaya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wani laifi kamar yadda aka faɗa in dai ba shirka ba ce Allah yana karɓar tuba kuma karɓar tuba ɓarawo ɗin nan ai ƙadarawa suna da hannu a kanta saboda shawar da kare jilani Allah ya tattare shi farkon waɗanda suka fara tuba a hannunsa ai ɓarayi ya fashe dokan lokacin da zai tafi neman ilimi mahaifiyarsa ta yi masa wasiya ta kawo abin da ke na rabansa ne na gadansa dinari 40 ta ɗinke masa a kalmar ɗinsa ta ce to ne maka wasiya da gaskiya duk inda ka samu kanka ka kada ka gaskiya sun dawo sun tafi cikin sansani da ayari sai an fashe suka tare su kowa ya kawo abin da yake hannunsa aka yi musu cas shi ko dama masu zo kansa ba su ma kula shi saboda suna gidan yaro sai wanda ya ciki shi ba da ita ne shi kai kuma kai ma da kai tare da shi sai ce dinari ya hukunce wannan ayarin da suke kayan da suke idan su da gaske take yi da gaske suna ina sai ya baka da sai ka su shi ba za a kare shi ba sai ya kai shi wajen shugabansu abin da aka samu wannan abin da aka samu a wurinsu amma wannan shi kuma abin da aka samu a wajensa dinari 40 sai ce kai kuwa ga shi an kyale gama ba a taɓa gama mu isa ka kai haka ka tona a kanka sai ce ai ma yadda ta ce ta ce duk inda na samu kai a kare kare saboda haka ne ke ganin ba zan mu kalla ba sai ya fashe da kuka ya ce shekara da shekaru sun gina masu su a kan wannan aiki na ta'addanci na sata suna saba mahaifinsu amma ga shi yake ganin ba zai saba mahaifinsu suka ce Allah in suna so za su tuba a hannunsa sai ceto sun ya karɓe su ya lakana musu tuba ya lakana musu kudin kadiriya ya masu ne munidansa na farko take a sannan ba da ɗaya ba aka ce ma ya kai su masu bani sannan kuma da biyu hawa wannan gida shi ma ina da wannan sosiya a lokacin magabata an bayan sa inda aka aikata wani laifi ko aka yi sata mutum ya tuba aka kama shi ya zubar da kaya ya taho a guje ya zo ya shiga gidan nan to Allah ya karɓi tubansa duk masu ɗansa duk masu neman sun gan shi za su ci ya shiga gidan ka ba
wannan shiga gida kamar ya jaza masa cewa ya zama nagari ba zai sake yin sata. Kuma irin wannan ta abuwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya sha giya aka biyo shi a guje ana a tare sai ya faɗa gidan sai na Abbas. Ya faɗa gidan sai na Abbas sai ce ku kyale shi sai na ji na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wace abin da zai ce. Amma ku kula da shi kada ya gudu. Sai na Abbas da tafi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa cewa ga wani mutum ya sha ni da abin da ta ya faɗo gidana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta murmushi bai ce komai ba, bai ce a dake shi ba, bai ce a kyale shi ba, bai ce kada a kyale shi. Ya nuna cewa faɗa gidan da na sai na Abbas ya to ba zai sake ba. Saboda haka kowane abin na da wasu sai ana barkacinsa. Har yanzu in dai mutum ya shigo gidan nan da niyyar tuba to ba shakka Allah zai karɓi tubansa. Allah ba zai tuzanta shi ba a duniya da lahira. حدثنا عبد الله بن محمد الجودي وحدثنا هشام بن يوسف أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي إدريس عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال ما يأت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط. ولم بيان نفقة إلى أن سنن أبي داود ونسائي متينا سوري وتوبة غير. نعم لا أنه صلى الله عليه وسلم بايع في رهط أشتم وسجماعة قال أبايعكم على أن لا تشركوا بالله شيئا. نعمكم بايع أكم بذلك شركا تنقل تاريات الله ولا تسرقوا ولا بيساتا ولا تقتلوا أولادكم ولا وكشي يوم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم. shi kashe ɗatan wanda dai lokaci ya yi nisa ba wai ka mutum ya kama iyalka da kashe shi ko abin nan ba. A'a ya kai matsayin da an halicci halittarsa a ciki a zubar da shi. Ballantana kuma idan an haife shi yana gari a kashe shi. Ballantana kuma ya yi wayo a kashe shi. ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم. ba kuma za ku zo da wani ke da kuke da tsaya sama na gaba gare ku da bayan ku. ولا تعصوني في معروف Kuma ba za ku saba a cikin abin da na umarce ku ba. ومن وفى منكم فأجره على الله. Duk wanda ya cika wannan alƙawari daga cikin ku da dan sai ya tabbata ga Allah. ومن أصاب من ذلك شيئا Wanda kuma ya aikata wani abu daga cikin wancan nan ga فأخذ به في الدنيا aka kama shi aka sayar masa da hukunci a duniya. وكفارة له Wannan an kada zama da shi ya gare shi وطهور kuma mai tsarkakewa shi gare shi. ومن ستره الله Amma wanda Allah ya ba masa asiri وذلك إلى الله lamarin sai na ga Allah. إن شاء عذبه Idan Allah ya kama ya masa azaba sai ya masa. وإن شاء غفر له. Idan kuma ya ga dama ya kafara gare shi sai ya kafara gare shi. قال أبو عبد الله Abu Abdullahi Buhari ya ce إذا تاب السارق بعدما قطع يده idan farawa ya tuba bayan an yanke hannunsa wato an kai shi gaban alƙali kenan ya tsaya masa da haƙƙi. قبلت شهادته Za a karɓi shaida ta sa وكل معدود كذلك. duk wani ma wanda ka tsaya masa haƙƙi daga cikin haddodi to shi ma a lamarin nasi yake. إذا تاب قبلت شهادته. Idan ya tuba za a karɓi shaida ta sa. ونكن من الأعوان يا خير على المختار من آل
الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. شاء النبي والسلام عليكم. سيدنا مولانا حليفة ولد أكسامة Allah ya kawo mu muna gode wa Allah za a ci gaba da fara karɓar nafaha daga yau da kiran kudin nan saboda haka wanda suka saba tashi suna karɓar nafaha sai su tashi su karɓa wannan gashin ɗan gata da muke yi to Allah ya kawo mu Allah mun yi bara gashi bana ma Allah da gashi dani yadda aka fara da mu Allah sa a kare da masu karɓar nafaha sai su tashi. akan
dukkanin al'amuran nan mai ibada da ke tun daga bikin jumu'a da rana ta alhamis da karatun da sai buhari da karatun jami'atar rasuli da dukkanin abubuwan da muke duk suna cikin abubuwan da yanzu na wani sati bikin juma'a ba da ya shafi da nake sai wani koro duk wannan ne wato yanayin abubuwan sai da isa wani kuri duk lokacin da ibada take da wahala a wannan yanayin ko da wuri iyayen ka yi a haka ɗin to za su wani da ta da ga fara zunubai da wani da ta wuce Allah ya samu da ya ce Amin. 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 اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة في خدمتنا إلى الله في صحة وعافية ونورا إلى عبادك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإنا إنك أنت التواب الرحيم